wasu bayi al'ummar ƙasa na kuka tallafi muke da bukata. Al'umma muna wani hali mun zamo kamar wasu bayi al'ummar ƙasa na kuka tallafi muke da bukata. Sarki Allah taimaka Allah. Talakan mu har mai kuɗi dukkanin mu ba mai kauɗi hankalin mu duk ya tashi sanadin mu ya taɓa sata. Gwamnatin mu ta ki ta duba yanayin kamar na hukuma yanayin mu ta ki ta duba babu tausayi a gare ta. Ƙasa suna yin kuka al'umma suna yin kuka ba abinci babu ruwan sha sun yi wahala a ƙasata. Matsalar abinci ta sanya wasu sun ka kwanta jinya wasu kuma sun rasa yaya za su yi da kansu kudu ba. Yanzu rayuwa ta sauya wasu na fita kan hanya don su je su nemi abinci don cikin gida ba komai. Wasu kuma sun je gona wasu kasuwa suka zauna a hakan ake shan fama rayuwar fa duk ba dare. Al'umma muna wani hali mun zamo kamar wasu baye al'ummar ƙasa na kuka tallafi muke da bukata. Ƙauyukan har ma birni dukkaninsu sun rasa tsani ko ina ka je ba tsanin da ka takala ka ji sauki. Su suna ƙasar waje hutu mu kwaga mu sai san batu sanadin azabar yunwa a cikin ƙasa ba hutu. Kai muka roƙa kai kaɗai kake wata lakka banda rabu ba mai ƙaunar talakan gari ko ƙauye. Ya ilahu kai mana sauƙi ka tsare mu mugun aiki kariya ka ba mu ga shari na mutum a wannan karni. Al'umma muna wani hali mun zamo kamar wasu baye al'ummar ƙasa na kuka tallafi muke da bukata. Al'umma muna wani hali kamar wasu baye al'ummar ƙasa na kuka tallafi muke da bukata. Al'ummar ƙasa na kuka tallafi muke da bukata. Al'ummar ƙasa na kuka